ka ji no win kana da gida ma kai ka sere ka zo turai wanga advice ne da kika ba mutum da ba da Allah da ba kuna kan social media nan ku ne kuke gida Allah ya bude maka saha kana gida ba ka yi tafiya ba shi kai dabara kai ya kasi land kai dabara kai ya kai struggle kai gini shi wani yazo ya ga maka kama ka sere wannan property nan shi ka zo turai wallahi kaka yi zukanci kaka taba yi wannan mistake sakarin yana wuce kai wani life wani guy na kai yana ta kara wai kai ka sere gidanka ka zo turai wai don shi yana wani gari aka yi kira domin garin da shi yake nan ka zo by hour aka biya by minute aka biya by second aka biya na rasa da wallahi da ba advice abu bane wanda zai advice ka sere property ka zo turai wallahi enemy ka ne ni gaskiya nake ga ma kaka bara kira ma wani sunan gari ka ji sunan nan no kana tuma manta in ba ka da wani property ka struggle ka dan tattara wani kadanka ba ka da nayi wannan dai wani opportunity wani chance ya bullo kai me kai ka nemi anya kai ma ka zo kana struggle amma a ce ma kama ka gaji ka gina gidanka ka gina a ce kama ga properties ka sha ce ma ka sere domin an kira ma wani sunan gari we ana aiki nan by hour aka ake karba ka zo cikin Allah ka regret kaka taba mistake wanda zai ce maka maka sere gidanka ka zo ture wallahi me shi enemy ka ne ko land kake da shi kaka taba mistake ka sere don ka da ka zo ture kaka yi mistake balanta ce gida ma brother da ba ce ture bai da kyau ba mu ce ture bai da kyau ba amma kana gana ba ka da nayi ka hustle ka kama kada ka understand ko wani kudi kada na hannunka ka duba kama kudin ga dai kai ka bi da shi cikin wani chance no kai ka bi cikin amma ce kama properties properties Allah ya bude maka sa kai ya ka si land kai ya kai wani abu kan land na ce maka ma doki ka sere ka zo ture ka yi okay sha wallahi ba advice abu bane serious nake ga mana kaka yi wannan mistake zukanci ne kaka taba bar wani baka wanga bad advice wani baka wanga bad advice wallahi enemy ka ne ka siri property ka zo ture kaka taba mistake har ranan tashin kiyoma wallahi da ba in kana gana inda Allah na rufa maka asiri wallahi kaka rush ture my brother kaya ka samu wurin kwananka in gari Allah ya waye kana samun rufa asirin ka wallahi kaka rush batun ture manta bari a kira ma wani suna wani gari in ka zo garin ga dai a su karan wani su ba wani su garu kana nan aka kira ma sunan nan hankalinka kama ana kwashi kudi kasa ko manta aka bara kira ma wani sunan gari confusion ka aka mistake kana gana kana rufa asirin ka ba ce ture bai da kyau ba amma ina maka wani magana ne Allah ka regret baya kaka taba yi mistake ka sere property da don ga ka zo ture ka zo ka start da ba Allah ka check free advice ne